الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan rana ta Lahadi 9 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya a cikin wannan masallaci mai albarka na Tirayam cikin karatu na littafi da Nukhbatul Fikr na Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda ina tsammanin wannan shine darasi na 8 ko 9 darasi na 9 a cikin wannan littafi mai albarka. Kafin mu shiga karatu muna yi wa junanmu ta'aziyya na rashin babban malaminmu uba a gare mu Dr. Ahmad Bamba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa, ya kuma haskaka kabarinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi aikin da ya gudanar na hidimtawa addininsa da kuma sunnan manzansa sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi wani waje ne? thummal wahamu, sannan shi wahami in tuli alaihi bil qara'ini wa jam'i turuqi fal mu'allal. Wahami in tuli alaihi, idan aka yi tsinkaye a kansa, idan aka gane wahamin bil qara'ini da wasu ƙarinoni da wasu alamomi wa jami'i turqi da kuma tattara hanyoyi wal mu'allal, wannan shi ne kisa da shi al-hadith al-mu'allal. idan aka ce wahami nau'i ne da yake dalilinsa shine kuskure ta fuskar hadda, ya zamto mutum yana zantar da hadisi ala jihati tawahumi ko ala wajhi tawahumi a bisa wahami. To shi kuma akan gane wahami a fahimce shi ta hanyar ƙarinoni ko kuma ta hanyar tattara hanyoyi. shi yasa suke cewa albabu idza lam yujma' turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Kowane babi idan ba a tattara hanyoyinsa ba, to kuskuren wannan babun ba zai bayyana ba, kuskuren wannan babun ba zai fito fili ba. Idan kana so ka gane wahamin mai ruwaya a cikin ruwayarsa, shine wannan hadisin da i zantar da shi ice malam wane ya gaya masa, to za ka samu ba shi kadai ne iji wannan hadisin daga wannan malamin ba, wannan ya ji, wancan ma ya ji, mutane da dama duk sun ji wannan hadisi daga shi wannan malamin. To idan muna so mu gano shin akwai wahami a cikin ruwayar shi wannan malamin na farko ko babu, shine duban hanyoyin zami. Sai mu kalli ruwayar wannan, mu kalli ruwayar wancan, wanda duka suka yi daga shi wannan malamin, sai mu ga ruwayoyinsu duka iri ɗaya ne. To idan muka samu shi wannan mai ruwayar ya zo da wani abu wanda yake ya saba da waɗannan, sai mu ce to wannan akwai wahami a cikin ruwayarsa, sai hadisin nasa sai zamto alhadisul mu'allal, kamar yadda ka cewa mu'allalun wala taqul ma'lul. Wasu na da shi ma'lul, amma dai bisa abinda mafi yawan malamai suka tafi cewa hadisi shi akan ce da shi mu'allal ne, ba za a ce da shi alhadith al-ma'lul ba. Idan suka ce mu'allal, ma'ana hadisin da yake da illa a cikinsa. Ita kuma illan nan tana faruwa ne fi ahadithi thiqat, ahadisan athiqat, ko fi ahadith as-saduq, ahadisan mutane da suke matsayinsa saduqun ne, ko ka ce fi ahadithil maqbul. Amma al-maqbul al-ghayr al-istilahi, maqbuli ba na istilahi ba, maqbuli cewa wanda ya cancanta a karbe
zancensa, to a nan ne ake samun illa. Ba za ka zo hadisin da yake maudu'i ka ce wannan hadisin akwai illa a ciki, hadisi ne mu'allal ba, domin ainihin dama hadisin ƙarya ne. Hadisin da yake akwai zahira na inqita'i ko hadisin da yake akwai zahira na idal, hadisi ne mu'dal a fili, ba za ka zo ka ce da shi hadisi mu'allal ba. An fahimta? Domin ita illa ana samun ta ne a hadisin da zahiruhu as-sihhatu aw al-husn, zahirinsa hadisi ne ingantacce ko hadisi ne hasani, to a irin wannan ake samun illa. To sai malam ya ce idan ya zamto shi wahamin an gano shi ne ta hanyar ƙarina. Na ba da misalin ƙarina kwanakin baya, ga wata ƙarina da take nuna cewa wannan hadisin akwai wahami a ciki, ko kuma gashi an tattara hanyoyin hadisin sai aka gano wahami a cikin wannan hadisin, kuskure a cikin wannan hadisin, to shine sai a ce da shi alhadithu almu'allal. Mala yace thumma almukhalafatu, sannan ita mukhalafa sabawa in kanat bi taghyiri siyaqi, idan ta zamto ta hanyar canja siyaƙin zancen, fa mudrajul isnadi, to na shi ake cewa da shi mai mudraju al-isnad. Aw bi damji mawqufin bi marfu'in, ko da hada zancen da ike shine cakudawa, damj, ko da cakuda zancen da ike mawqufi ne. Mene mawquf? Maganar wa? Maganar sahabi, bi marfu'in, da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce fa mudrajul matni, to wannan shi ake cewa mudrajul matni. Duk da anan shi idraji ba kawai ya taƙaitu a cakuɗa zancen sahabi da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, akan iya samu a cakuɗa zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zancen tabi'i ma, wannan shi ma sunansa mudraj. Idan ka kalli maganar malam da yi magana akan mukhalafa, idan aka canja siyaƙin magana shine mai bitaghyiri as-siyaq, da canja siyaƙin magana, to wannan shine mai mudraju al-isnad. Domin shi idraji akwai al-idraju fil isnad, akwai al-idraju fil matni, wanda shi ma na ga a baikoniya mun yi ko na ga ko sati biyu da suka shige, ko dai a dai wannan karatun shi ba mun yi ishara ta akwai abin da ke cewa idraji shine shigen abin da malaman balaga suke cewa da shi mai ya malaman balaga suke gaya masa ba aljinas ba, shi wannan aljinas ai ya zamto duk ƙarshen wannan jumla ta kare da irin ƙarshen jumla da kalmar farko take karewa. Akwai sunansa a cikin balaga, ba shine abinda za ka ɗauko zancenka sai ka tike da aya. Al-iktibas, ahsant, barakallahu fik. Iktibas shigen abin da ke da shi iktibasi. Shi iktibas kaga zance ne za ka kawo, idan ka kawo shi wannan zancen naka sai ya zabto ga wata aya ko ga wani hadisi wanda shi kuma ya yi daidai da abin da kake so ka rufe maganarka da shi, to sai ka ɗauko wannan ayar sai ka jona ta a cikin zancenka, to shi ne suka sa da shi iqtibasi. Misali yanzu akwai abin da ya faru ban sani ba ko anan na bada wannan labarin, ɗaya daga cikin malamanmu a jami'a Dr. ya tabare ana jarabawa sai ya ce haramun ne amsa waya
a cikin aji. Haramun ne mutum ya amsa kira a cikin aji, jaraba ko ya kashe wayarsa. Yana cikin wannan maganar sai wayarsa ta yi ringin, sai ya ce khalisatan laka min dunil mu'mini. Kaga ai khalisatan laka min dunil mu'minin aya ta Qur'ani. Ta amma tun da zancen yayi daidai da cewa wannan keɓantaccen abu ne da shi aka yadda kawai yayi, da aka magana tana kan siyaki cewa duk ku kada ku yi, amma shi me khalisatan laka min dunil mu'minin. To yana da irin wannan abubuwan da yawan gaske. Shi Dr. Yatabar yana da ƙarfin kuwa na iktibasi a cikin zancensa. To shi iktibasi daban, shi kuma al-idraj sanya zancenka a cikin hadisi ko dai ƙarin bayani ko fassara wata kalma, wanda shi ma akwai mudrajul isnad akwai kuma mudrajul al-matin. Shi mudrajul matin suna kasashe zuwa kaso uku. Akwai wanda yake zuwa a farkon isnadi, akwai wanda yake zuwa a tsakiyar isnadi, akwai wanda yake zuwa a ƙarshen isnadi. Misali kamar na farkon isnadi, hadisin da ake ta bada misali da shi hadisin Abu Huraira, asbigul wudu'a wailul lil aqabi minan nar. Kalma ta asbigul wudu'a ba maganar annabi bace, ku kyautata alola. Wannan magana Abu Huraira ce, domin a ɗaya ruwaya sai ya ce asbigul wudu'a fa inna Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam qala wailul lil aqabi minan nar. Kaga kenan asbigul wudu magana Abu Huraira ce, domin ga abin da annabi ya faɗa cewa azabar wuta ta tabbata ga digadigai. Haka nan a tsakiyar zance hadisin badul wahyi, hadisin na Aisha, wa kana yatahannasu bi ghabi Hira wa huwa at-ta'abbud. Kaga at-ta'abbud fassarawa ne, amma ba magana na Aisha bace ba ko magana annabi bace, magana Abu al-Imam az-Zuhri ce a wajen wasu malama. Haka nan hadisin Abu Hurairah misali da idraji a ƙarshen matani, batun cewa lil abdul mamluki ajrani, lil abdul mamluk ajran, ba wanda aka mallaka yana da lada guda biyu. Shine idan ya zamto idza adda haqq Allah wa haqq mawali, idan ya sauke haƙƙin Allah ya sauke haƙƙin iyayen gidansa, haƙƙin mai gidansa, yana da lada biyu. To a ciki Abu Hurairah sai yake cewa fa wallazi nafsi bi yadihi laula al-jihad fi sabilillah wa biqu ummi wal hajj la ahbabtu an amuta wa ana mamluk. Ba da ban jihadi ba da ban biyayya ga iyaye mahaifiyata ba da ban hajji ba, da na so na mutu ina a matsayin bawa. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta rasu tun yana dan karami, tun bai wuce shekara 6 ba mahaifiyarsa ta rasu. Kaga ba zai annabi ya ce ba da ban biyayya ga mahaifiyata ba. Sai ya zamto malamai suka tabbatar cewa Abu Hurairah ne ya faɗa. Me yake ƙara tabbatar da haka? Ruwayar da al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin al-Adab al-Mufrad, kai tsaye ƙarara Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana da cewa wannan ba magana annabi ce sallallahu alaihi wasallam, domin ƙarshe sai da ya ambaci sunansa sannan sai ya kawo ita wannan magana. To almuhim dai malam yayi magana akan al-hadith al-mudraj. Shine muka ce akwai mudraj al-isnad, akwai mudraj al-matni, wanda kuma shine hada zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zancen sahabi, ko hada zancen wani tabi'i ya sharhi ko ya fassara wata kalma a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce aw bi taqdimin aw ta'khirin, ko bi taqdim gabatarwa, aw ta'khirin ko jirkintawa. Taqdimu ma haqquhu ta'khiru wa ta'khiru ma haqquhu taqdim. Shine ya zamto ga wani hadisi amma an juya farko ya koma ƙarshe, sannan ƙarshe ya dawo farko,
shine au bi taqdimi au ta'khirin, ko da gabatarwa ko da jirkintawa. to idan aka samu gabatarwa aka kuma sami jirkintawa, yake cewa fal maqlubu, to na shi ake cewa shi me al hadith al maqlub, wanda shi kuma al maqlub shi ma yana cikin nau'ika na anwa ulumul hadith, hadisin da za a gabatar da wani abu akan wani abu. misali da suka fi kawowa hadisi na subhanallah, hadisi na as-sab'a alladhina yuzilluhum Allah fi zillihi, mutanen bakwai da Allah ya sanya cikin al'arshi. kaga aka ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, da mutumin da yi sadaka ya ɓoye sadakar har ya zamto hagunsa ba ta san me damarsa ta bayar ba. to wani marawaici da ya tashi a cikin sai muslim da ya tashi rawaitowa sai ya ce da mutumin da yi sadaka har ya zamto damansa ba ta san me hagunsa ta bayar ba, kaga ya juya. shi annabi cewa yi hagu ce bata san me dama ta bayar ba, shi kuma sai ce dama bata san me hagu ta bayar ba. to wannan nau'i ne na me na alqalb. shi kuma alqalbu akwai qalbul isnad da kuma qalbu almatin. qalbul isnad shine ga rawun da yake a cikin isnadi sai ka ɗauko wani daban sai ka sanya shi a madadinsa, ko da ya zamto bisa sani ko kuma ya zamto bisa rashin sani. sannan akwai kalbul matni, shi kuma juya matanin ne, ka ɗauko wannan hadisin wannan isnadin, idan ka ɗauko shi sai ka ɗora shi a wani hadisin na daban. ga isnadi haddasana wani da ka je ƙarshe wajen da zaka ce annabi ya ce, sai ka ɗauko zancen da ba shi ne annabi ya faɗa da wannan isnadin ba, sai ka ɗora shi a wannan isnadin. an fahimta kuwa? wasu suna yin qalbu amdan, wasu kuma suna yin sa bi qasdil imtihan, saboda jarabawa, kamar yadda al-imam Yahya dan Ma'in rahimahullahu ta'ala yayi wa Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, wanda ya rasu shekara ta 211. ya shigan masa da wasu hadisai a cikin hadisansa. wannan me masa gwada shi yake so yayi, kamar yadda na gaya muku kissa anan, lokacin da suka tafiya da shi da al-imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala. bacin sun gama zagaye sai ce mu biya ta Sana'a mu je mu samu Abdurrazzaq. Imam Ahmad yace a'a, ina so in gwada shi, yace ka san lafiyar sa kalau, ba abin da ya same shi. yace a'a mu je. aka suka je, Imam Ahmad yana gefe bai ce komai ba. Yahya dan Ma'in ya soma tattaunawa da al-imam Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, sai dinga cuso masa wasu hadisai cikin hadisansa. karshe bai fahimta ba, sai daga baya sai ya ankara, sai ya ce dawo baya, fara daga farko. duk sanda ya zo kan hadisin da ba nasa ba ya ce ka cire shi. haka da ya fahimci abin gwada shi ake so a yi, sai ya ce shi su uku ne. ya ce dama na san wane ba zai haka ba. shi Imam Ahmad wara tsantseninsa ba zai ba shi dama a ce ya yi wannan abun ba. ya ce amma kai wannan kaza sai ya sa kafa sai turo shi, tunda yana da irin kamar dakali da yake zama, to duk su haka suka zauna, sai ya jefo Yahya dan Ma'in kasa. hakanan da kissa ta al-Imam al-Bukhari lokacin da ya je Baghdad, cikin zance na Imam al-Iraqi da yake cewa fi mi'atin lamma ata Baghdada faraddaha wa jawwada al-isnada,
na hawamtihanihim imam al-fanni, gwajin da aka yi wa al-imam al-bukhari shi ma da hadisai guda 100 waɗanda mutanen bagdad suka so su gwada su gaya hadda imam al-bukhari, tunda duniya zancensa ya karaɗe duniya, ai mahaddaci ne mai kaza mai kaza mai kaza, da shine suka taru suka ce mu gwada haddata shine aka zo aka yabo hadisai guda 100 aka bawa kowa, aka zaɓo mutane 10, kowannen shi aka bashi hadisi 10, amma isnadin wannan mutum na farko, isnadin hadisansa aka ɗauke sai aka ba mutum na biyu, aka jujjuya isnadan zantukan, aka zo aka zauna da imam al-bukhari cewa muna da wasu hadisai muna so mu tambaya akai. imam al-bukhari ya ce bismillah, aka karanta 10 farko ice bai san su ba, na biyu bai san su ba, aka ana ta tayi wawaye wanda ba su fahimci ilimi ba suke cewa wannan kaji ba bai san wannan ba bai san wannan ba, su kuma wanda suke masu ilimi suka ce ya san me aka yi masa wannan mutum, ya gane me aka yi. Sai da suka gama sannan sai ya ce to kai na farko ka ce hadisi kaza da kaza da kaza, sai da ya karanta kuskuren sannan sai ya ce ba haka bane ba, wannan hadisin na wane ne, shi daga wane, shi kuma daga wane, har zuwa manzala sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dawo da karanta kuskuren sannan ya gaya musu daidai yadda isnadi yake. To wannan baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala yi ga shi Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Da haka wannan nau'i shi na kisa da shi mai al-maqlub, wanda za a juya a canja ko dai bisa kuskure ko bisa jarabawa, a gwada mutum domin a ga kwarewarsa da saninsa a wannan babu. Au bi ziyadati rawin, ko da ƙara wani rawi, wal mazidu fi muttasil al-asanid, to shakita al-mazid fi muttasil al-asanid, hadisi ne an saba, hadisi ne ruba'i, mutum isnadi ne mai mutum 4, ko hadisi ne khumasi, isnadi ne adadin mutanen ciki mutum 5 ne, to amma sai a zo da wani mutum 1 sai ya zamto misali a ƙa'ida mutane ne guda 5 a cikin isnadin, na 1 ya ji daga na biyu daga na uku daga na 4, haka har zuwa na 5, shine abin da aka sani. To amma sai ga wata hanya wacce za ta zo maimakon ta farko cewa na 3 daga na 4 ya rawaito, sai a samu cewa na 3 ya rawaito shi daga wani, sannan kuma shi wancan ya rawaito daga na 4. An fahimta? To wannan shine sai shi al-mazid fi muttasil asani, sai ya zamto ba wai kuskure bane ba, a isnadi ne ingantacce shi ma, domin akwai abin da yake faruwa irin wannan sai ya zama kuskure ne na marawaici, to shi wannan baya shiga cikin al-mazid fi muttasil asani. A'a, isnadi ne lafiyayye ingantacce babu sa kuskure ba, to idan aka samu wannan ƙarin mutum 1 ba za a ce waya ce da'ifa ba, sai a ce wanda yana cikin nau'i na al-mazid fi muttasil asanid. An fahimta? Au bi ibdalihi wala murajjiha, ko da sauya wani rawi wala murajjiha, babu abin da ike nuni ga tarjihi tsakaninsu. An gane murajjih, an zo an sauya wannan rawun da wani rawun na daban, kuma ba wata hanya da za a iya tantance cewa a wannan ne daidai wannan kuskure. An fahimta? Sun zo sun yi ƙarfi ɗaya, ƙarfinsu ya daidaita, to sai a ce falmuttaribu, wannan shine hadisi muttaribi. Misali, ka samu hadisi ingantacce, an fahimta, hadisi ingantacce yau sai a ce ai
daga abdullahi aka rawaito, gobe disam rawi ya zo ya ce daga umar, gata ya ce daga shu'aibu, citta ya zo ya ce daga dawud, haddathana dawud. An fahimta? kuma ya zamto duka mutum ɗaya ne yake zantarwa, ba wasu hanyoyi ne na daban ba, domin shi ittirabi ana samun sa ne a ruwaya ta mutum ɗaya. Idan ya zamto wani ya rawaito to wata ruwaya ce mai zaman kanta, a'a gashi isnadi ne mutum ɗaya ne ke rawaitowa, yau sai ya ce wani ne ya gaya masa, jibi ya ce wani ne ya gaya masa, gata ya ce wani ne ya gaya masa, kullum da sabon wanda ya gaya masa. Kuma babu hanyar da za a yi a tantance a rinjayar da guda ɗaya akan waɗannan, to idan aka samu irin wannan sai a ce wannan muttaribi ne. Shi kuma al-ittirab kamar yadda ake samun ittirabi fi sanad, haka za aka ana samun al-ittirabu fil matan. Za a samu hadisi muttaribi ta fuskar isnadi, za a samu hadisi muttaribi ta fuskar matani. Misali yanzu hadisi na idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare yayi lallagi a cikin ƙwarar ɗayanku, sai aka ce me fagsiluhu sab'an, ulahunna biturab, ukhrahunna biturab, wa afiru thamina biturab. To irin wannan idan ya zanto mutum ɗaya ne ya zantar da shi, sai a ce hadha hadithun muttarib, wannan hadisi ne wanda yake mai muttaribi. Ana ganewa. Amma shi ittirabi ba a yi wa hadisi hukunci da ittirabi sai ya zanto hadisi ne na mutum ɗaya, isnadi ne na mutum ɗaya, amma ike sassauya wanda ya gaya masa. Sannan ba a cewa hadisi ya zama muttaribi sai an ba hanyoyi ta yadda za a haɗa tsakaninsu bai yiwu ba, sannan sai an ba hanyoyi ta yadda za a rinjayar da ɗaya daga cikinsu, nan ma ya gagara a rinjayar. An fahimta? To a lokacin sai a yi masa hukunta cewa hadisi ne muttar ko hadisin muttari. Amma idan gashi an samu wannan lafazin ya ce kaza, wance ya ce kaza, wance ya ce kaza, amma kuma dukkaninsu za a iya haɗa su ta wata fuska su ba da ma'ana ba tare da sun ci karo ba, to a lokacin ba za a ce hadisi muttaribi ba ne. Shi ittirabi yana faruwa a yayin da ba a iya haɗa tsakanin lafazan ba, yana faruwa a yayin da ba a iya rinjayar da ɗaya daga cikin lafazan da aka ambace su a ciki ba. malam sai ce wa kad yaqa'u al-ibdalu amdan imtihanan. Shi al-ibdal yana faruwa amdan da gangan, imtihanan domin jarabawa. Shine abin da muka ambata ko? Shine imtihanan domin jarabawa. Au bi taghyirin, ko kuma ya zamto da canjawa ma'a baqa'i siyaqi, tare da wanzuwar siyaƙin maganar, fal musahhafu wal muharrafu. An san al-hadis al-musahhaf? Wa zai ba mu misali? Ai mun ba da misalai da yawa. Tashif, na'am, da an manta, na'am, kamar Abbas da Ayyash, na'am, kaga Abbas da Ayyash. Idan ka ce Abbas, idan ka ce Ayyash, duk yadda za ka rubuta su ɗaya ne. Me ya bambanta su? Ɗigo ne. An fahimta? Ɗigo shine ya bambanta su. Kamar da za ka ce mai salam, ka ce sallam. An fahimta? Falmuharafa tahrif. Ba zai ba misali na tahrifi?
tahrifi yana da yawa. A nan ma na ba ku misali ɗaya daga al-imam al-anzi. al-imam al-anzi akwai at-tahrif na ma'ana, akwai kuma at-tahrif na me na zance na rubutu. Daga cikin tahrif na ma'ana shine batun da aka ce sallan nabi sallallahu alaihi wasallama ila al'anaza. mene al'anaza? Suka ce karamin mashi. Akwai malaman hadisi ɗaya daga cikinsu al-imam al-anzi, shi daga anaz yake, sunan gari ne. To sai yake alfahari yake cana hannu qaumun min anaza, mu mutanen anaza ne. Annabi ma da ya tashi sallah garin ya kalla. Me ne dalilinsa? Cewa gashi an ce ai an sanya anaza a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Sai ya ɗauki fassarar anaza a nan garinsu, ba abin da yake zahiri ba shine mai ƙaramin mashi da aka kafe wa annabi a gabansa a matsayin sitira ya yi sallah zuwa gare shi, ya kalle shi ya yi sallah. An fahimci ma'anar ta irin wannan shi ake da shi mai at-tahrif, juyar da kalma, juyar da ma'ana. Kamar abin da na ambata muku a baya cewa alhabbatu sauda dawa'un likulli da. Alhabba, habbatu sauda itaciya ce ko mun santa. To wanda ya zo ya karanta ya ce alhayyatu sauda, ya me kenan? Bakar mucijiya maganin dukkanin cuta ce. Kaga sai ka nemo ta ka yanka ka ci ko? To shi ma kaga ɗaya daga ciki ake ba cewa mahaifinsa yana hakan magani, ƙarshe shi ma ya zo sai karanta cewa alhabbatu sauda ma'anahu alhayyatu sauda. An ce sai da ya kashe mutane da yawa. Da abin da ya zo kana rashin lafiya sai ya ce to ai annabi ya ce bakin maciji maganin kowace cuta ce, a kama a ci. Shi ma aka ce dalilin ajalinsa kenan. An fahimta? To duk wannan nau'i ne na me na tahrifi. Sannan ta tahrifi a cikin mu'amalolinmu, a cikin zance. Ba zan manta muna jami'a nan ma an yi irin tahrifin. Muna jami'a da daddare ana sallah, kunama ce ta zo, ana cikin sallah sai aka kashe ta. To ana idan da sallah sai wani na kusa da wajen sai ya ce hayya. Idan ka ce hayya me kenan? Hayya maciji ko? Amma shi abinda ike tambaya hayya tana da rai? Ana fahimta? Hayya tana da rai? To su kuma mutane duka abinda suka ji shine mai hayya maciji sai gudu. Zan mantawa akwai wani ɗan Kebbi yana da jiki sosai, haka yayya ga babbar rigarsa da masu jin ciwo da masu faduwa ana gujewa maciji. To kaga kalma ce guda ɗaya, amma nan an ce hayya ana nufin tana da rai. Amma kuma nafsu shay in zaka ce maciji nan ma me zaka ce hayya maciji ko macijiya. An fahimta? To kaga shi wannan tahrifi ne na me na zance, na sauti ne. Sai ta mutane sun ɗauka tana da rai a matsayin macijiya, wannan kuma idan yau da dama mutane suka ji ciwo garin tserewa da rayukansu. Malai ce wala ya juzu, baya halatta ta'ammudu taghyirul matni, canja matani da gangan, shine ta'ammud. Baya halatta taghyirul matni, ta'ammudu taghyirul matni, canja lafazi da gangan, bin naqsi da tawaya da rage shi, wal muradifi
da kuma ƙarawa illa li'alimin sai ga masani bima yuhilul ma'ani da abin da ma'anoni suke nuni a kai. Duk wani lafazi baya halatta a canja mataninsa. Duk wani hadisi ba za ka canja wannan lafazin nasa ba ta fuskar ragewa ko ta fuskar ɗora wani lafazin, shine at-taraduf. Idan ka ce at-taraduf shine ɗauko wani ma'ana. Misali yanzu idan ka ce ya zauna, za ka ce me? Jalasa. Banda jalasa fa za ka ce ka'ada. Kaga jalasa da ka'ada suna nufin me? Zama. To wannan su ake cewa da shi me? At-taraduf a larabci. Kalmomi daban-daban amma suna wazifa su, aikinsu iri ɗaya ne, ma'anarsu iri ɗaya ne. To sai ma da yake cewa baya halatta ka rage wata kalma ka ɗora ta ga wani hadisi ko ka kawo wata wadda kake ganin za ta iya ɗaukar wannan ma'anar, sai dai ga wanda ya san haƙiƙanin ma'anoni na me na larabci. Kowane yare yana da wannan. Turanci akwai, yanzu kamar wahayi, daga cikin kalmomin wahayi wa zai faɗa mana turanci? Revelation. Akwai kuma me? A'a, inspiration. Shi ma yana ɗaukan ma'ana na me? Na wahayi. To kowanne akwai at-taraduf, kowane yare yana da at-taraduf. To idan ka zo za ka kawo lafazi na wani hadisin, to baya halatta ka canja sai da wanda isan ka'idodi na ma'anoni na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yake gwani a harkar larabci, wanda ya san cewa wannan hadisin yana ba da ma'ana kaza, wancan hadisin yana ba da ma'ana kaza, ko wannan lafazin ga hakikanin ma'anarsa, shi ma wancan lafazin ga hakikanin ma'anarsa. To wannan shine abin da suke ta da shi ne riwayatul hadisi bil ma'ana, riwayar hadisi da ma'ana, wanda shi ma mas'ala ce khilafiya tsakanin malaman hadisi. Shin ya halatta yanzu ka zo ka rawaici hadisi da ma'ana ko bai halatta ba? An fahimta? Ga dai gundarin lafazin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, ta amma kai yanzu kana so ka rawaita a zamanin ruwaya, shin ya halatta ko bai halatta ba? To idan ka kalli zamanin mu a yanzu baya halatta mu a wajenmu. Idan ka kalli zahirin maganganun malamai baya halatta mu rawaici hadisi da ma'ana. Shine maganar da al-imam ibn salah rahimahullah ta'ala yake cewa thumma inna hadha al-khilafa la narahu jariyan. Wannan sabanin ba ma ganin su cewa sabani ne mai gudana, don mas'ala ce khilafiyya. Akwai malaman da suka ce ya halatta a rawaici hadisi da ma'ana, akwai wanda suka ce bai halatta a rawaici hadisi da ma'ana ba. To shi ibn salah yake faɗan wannan. wala ajrahu an-nasu fima na'lamu fima tadammanathu butunul kutubi. Sannan mutane ba su tattauna akan ruwaita hadisi da ma'ana ba ko rashin halaccin ruwaita hadisi da ma'ana, sai ke cewa falaisa da ahadin an yugayyara lafaza shay'in min kitabin musannafin, saboda baya halatta ga wani i canja wani lafazi na wani littafi da aka wallafa. Sabanin malamai akan rawaita hadisi da ma'ana ko rashin rawaita ya faru ne kafin a rubuta littattafai. Ta amma yanzu Bukhari yana nan, idan za ka wuce hadisin annabi ka ce annabi ya ce, kawai buɗewa za ka yi kai mai ka kwafo abin da aka ce annabi ya ce. Ta amma kafin a rubuta wannan littattafan a lokacin ne suke tattaunawa kan halarci na rawaita hadisi bil ma'ana ko kuma rashin rawaita hadisi bil ma'ana. Akwai wanda suka tafi wajen cewa bai dace ba ko baya halatta a rawaita hadisi da
ma'ana. Daga cikinsu akwai wasu daga cikin malaman shafi'iyya da wasu daga cikin malaman fiqihu da wasu malamai na usulul fiqi sun tafi akan cewa baya halatta a rawaci hadisi da ma'ana, wanda kuma ruwaya ce ta Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, hamma ta kai ga ya faɗi wata magana yake cewa ma kana min hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fala ta'dul lafza. Dukkanin abin da ya kasance hadisi ne, zance na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kada ka tsallake lafazin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Wa ma kana min ghairihi fa asabta al-ma'na fala ba'sa. Amma idan ya zamto ba hadisin annabi bane, zancen sahabi da zancen wani ne, idan ya zamto kai daidai da ma'anar abinda wancan mutumin ya faɗa, sahabin ya faɗa ko tabi ya faɗa, yace fala ba'sa. Imam Malik yace babu laifi akan haka. Sannan hatta wasu daga cikin sahabbai kamar irin sa Abdullahi dan Umar suna ɗaya daga cikin waɗanda suke tsanantawa wajen lalle a rawaci hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da lafazinsa, bai kamata a canja ba. amma yake cewa za sami alhadith, idan ya ji hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi dan Umar, lam yazid fihi wa lam yanqus minhu wa lam yujawizhu wa lam yaqsur anhu. Duk sanda ya ji hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, to baya karawa, baya ragewa, sannan baya ketare wannan lafazi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hamma ta kai yana tsanantawa shi Abdullahi dan Umar akan lalle sai aka wuce hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilan su na hanawa hadisan da muka sani sanannu, daga ciki faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam, naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu hatta yuballighahu ghayrahu. Kaga annabi cewa Allah ya haskaka mutumin da iji zancen mu, fa hafizahu, sai ya haddace shi. A wani lafazin fa'addahu kama sami'ahu, yadda wannan hadisin kamar yadda ya ji shi. Kaga ana annabi ya amfani da lafazi na cewa ko da ma'ana mutum ya zantar da hadisinsa ba, ta ya haddace ya kuma yadda wannan hadisi yadda ya ji. Hakanan daga cikin dalilansu addu'a da muka sani sananniyar addu'a kwanciya bacci. Kissa na wani sahabi kenan, albara ibn azib da yake cewa amantu bi kitabika alladhi anzalta. Annabi sai ya ce da shi wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sai albara ibn azib sai ya ce wa rasulika alladhi arsalta. Sai annabi ya ce da shi la, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. To kaga kalmatu annabi da kalmatu ar-rasul kalmomi ne wanda sukan yi musaya a tsakaninsu. Bari ma ar-risala a'ammu min an-nubuwa. Risala idan aka ce da mutum ar-rasul, kalma ce da tafi gamewa akan a ce da shi mai annabi. An fahimta? Shi yasa ma suke cewa kullu rasulun nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi bane yake kasancewa manzo. Amma da annabi sallallahu ya gaya masa cewa wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai bara'u ya canja, sai ya ce wa bi rasulika, sai ya ce a'a, annabi ya ce shi a'a, yadda na faɗa haka zaka faɗa, wa bi nabiyyika alladhi arsalta. To kaga anan kai tsaye yana nuna cewa lalle a yi taƙayyudi, a tsaya kan hadisi ko lafazi da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ambace shi. Akwai malaman da suke ganin ba laifi a gauci hadisi da ma'ana, wanda su ma suna da dalilansu wanda suka dogara da shi. Daga ciki wasu dalilan za ga suna da ƙarfi, wasu kuma ba su da ƙarfi. Cewa a cikin alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya zantar da mu labarurruka na annabawa daban-daban.
amma ai annabi Musa larabci yayi shine yarensa ba shine yaren annabi Musa ba. Annabi Isa larabci ne yarensa ba shine yarensa ba. Amma kuma gashi a Qur'ani Allah ya ba mu labarin annabi Isa, ya ba mu labarin annabi Isa, amma kuma ai wai ba da suka ce ai ba da yarukansa Allah ya ba mu labari ba. Allah ma'anar abun ya gaya mana da larabci. To kaga wannan dalili ne dai na me na mandiki cikin dalilan da suka ambata. Daga ciki akwai kissa na Abdullahi dan Mas'ud, Allah kara masa yadda, wanda da shi da wasu daga cikin sahabbai sukan yi haka. Duk sanda zai ce annabi ya ce, Abdullahi dan Mas'ud hankalinsa yana tashi, idanuwansa suna yin ja, fuskarsa ta kukumbura, sai ya ce au shibhahu au nahwahu au mithlahu au qariban minhu. Idan zai ce annabi ya ce, sai ya ce ko dai kusa da haka, ko makamancin wannan magana da na faɗa, ko shigen wannan zancen da na ambata, saboda kiyaye maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kada ya fada cikin yin ƙarya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to kenan tunda Abdullahi dan Mas'ud Allah kaka masa yadda zai faɗi haka, kenan wanda zai zo a bayan Abdullahi dan Mas'ud ya halatta shi ma ya gauci hadisi mai da ma'ana, domin ga Abdullahi dan Mas'ud ba shi da tabbaci na haƙiƙa kan cewa wannan shine exactly lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani shi. Shi yasa ma sai yake rabawa ko dai kusa da haka, ko makamancin haka, ko misalin haka, ko kaza ko kaza. An fahimta? Suka ce wannan ma dalili ne da yake nuni ya halatta a gauci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma'ana. To amma dai ba laifi, zancen masu halattawa din yana da ƙarfi shi ma, sannan kuma ba kowa ne yake da baiwa na hadda ba. Idan aka ce za a tsananta, to babu shakka da dama ba za a iya kafa hujja da hadisan manzo Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Amma dai akwai sharuɗa da ya kamata a ce mutum ya kalla a duk sanda zai rawaici hadisi da ma'ana. Akwai sharaɗin da suke da alaka da shi marawaicin. Wajibi ne ya zamto idan lafazin annabi za ka ce annabi ya ce, kuma kake so ka rawaita da ma'ana, to dole sai ka zamto masani na larabci, ta yadda duk kalmar da za ka rawaita ko za ka musanya ta da kalmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamto kana da masaniyar cewa za ta ba da aƙalla 90 cikin 100 na ma'anar waccan kalmar da ka manta, na ma'anar waccan kalmar da ka musanya da ita da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sharaɗan, kada ya zamto ka haddace sannan kuma ka dinga ƙoƙarin bari ka faɗe shi da ma'ana ɗin. A sai dai idan mutum ya sha'afa ya manta, to ba laifi sai ya zantar da shi da ma'ana. Amma in dai haka ka iya kiyaye lafazin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu laifi. Sannan sharaɗan da suke kan hadisin shine kada ka mai da halal ya koma haram, ko haram ya koma halak. Dole sai mutum ya kiyaye a cikin ruwayar da zai yi ta hadisi bil ma'ana, domin wani zai iya zuwa garin kowane lafazi yana da harkar larabci, tana da ƙa'idodinta. Akwai abin da za ka faɗa ya zamto ka juya ma'ana. Misali yanzu ka zo kana so ka ce annabi ya ce duk wanda ya kyamaci abu, sai ka mai da shi duk wanda ya so abu, kuma wannan shi ya fi sauƙi. Misali kalma ta ragiba, mai take nuni? Ragiba kwaɗayi. Allah ya ce ragbatan wa rahaba ba, suna masu kwaɗayi, suna masu tsoro. Ka kwaɗayi take nuni, amma a larabci za ka wani ɗan abu za a sa mata sai ta tashi daga kwaɗayi ta koma ƙyama. Annabi ya ce fa man ragiba an sunnati,
duk wanda ya kyamaci sunnata. Me yasa ta koma kyama? Saboda an da ta zo. To kaga wanda bai san larabci ba zai iya ya juya, sai ya tashi daga kwaɗayi ya koma ƙi ko kuma ya jujjuya ma'anonin. To dole sai ya zamto mutum ya san hakikanin larabci ta yadda duk kalmar da zai yi to babu laifi a kai. Sannan shi ruwaya hadisi bil ma'ana kamar da na faɗa a farko ba fa ana nufin yanzu ba, a zamanin ruwaya yanzu kawai idan za ka kafa hujja da hadisai ko dai ka tsaya ka haddace su ko ka rubuto su ko ka ɗauko littafin ka zo ka buɗe ka ce bari in karanta nan ba kaza shafi na kaza gashi a littafi kaza. Amma yanzu in dai ba irin Allah ya sa dole kayi nesa da littattafanka ba, to bai kamata kamar rauci hadisi ka ce ko kamar yadda Annabi sallama yake cewa bane. Sai da mutum yayi nesa a bisa hanzari to babu laifi ya aikata haka. Waɗannan su da dai yan abubuwan da malamai suka ambata dangane da ita wannan mas'ala. Malai ce fa in khafiyal ma'ana, idan ma'anar ta ɓuya, ihtija za a an buƙatuwa ko za a buƙaci ila sharhil garibi, izuwa sharhi na garibi. Mene garib? Shine baƙin kalmomi, shine muke ta da shi garibul hadith. Shi kuma garibul hadith yadda ka san akwai dictionary na larabci da na turanci, haka su ma alkalimatul gariba, kalmomin da suke baƙi wadda ake tara su qalilatul isti'mal, wanda amfani da su ya karanta. Su ma a hadisi bai wuce a ce nan guri ɗaya annabi ya faɗe ta ba, can a samu wata kalma. To su wani su ake da shi mai garibul hadith. To su ma akwai littattafai da aka ware wanda mutum zai je duk kalmar take gariba, akwai malaman da suke za su ɗauko ta sai su ce kalma kaza ta zo a hadisi kaza ma'anarta shine kaza, da sarfu na ita tasrifi na ita wannan kalma din. Akwai littafi na Ibn al-Athir an-nihaya fi garib al-hadith wal athar na al-Imam Ibn al-Athir, littafi ne wanda yake mai kyau. Akwai irin su al-Fa'iq fi garib al-hadith. Duk littattafai ne wanda malamai suka rubuta. Idan kai kalma baƙuwa wacce take da wahala, su za su gaya ma ya ake dabɗin wannan kalmar, ya ake faɗar wannan kalmar, ya ake furta ita wannan kalmar, sannan menene ma'anarta. Yasa malam sai ya ce idan ma'anar hadisi ko ma'anar kalma ta ɓuya, ihtija, sai a buƙaci me za a buƙata? Ila sharhil garibi wa bayanu al-mushkil. Su kuma wannan suna kitar su me mushkilul athar. Al-Imam al-Tahawi yana da littafi sharhu ma'anil athar, sannan yana da kuma sharhu mushkilul athar. Nan annabi ya ce kaza, wannan abin ya yi ishkali, can kuma annabi ya ce kaza, abubuwa wanda watakila suna da cin karo ko wanda kake ganin kai a hankalinka ma ba zai yiwu ba. To su kuma wannan su ne ake koma cikin me littattafai na mushkilul athar, kamar wanda littafi da na ambata na Imam Tahawi, littafansa guda biyu, sharhu ma'anil athar da kuma sharhu mushkilul athar. Ko ka tafi irin su littafi na ta'awilu mukhtalaful hadith na al-Imam Ibn Qutayba ad-Dinawari rahimahullahu ta'ala. Duk wannan za su warkar da kai daga irin waɗannan matsaloli. Ko idan garibi ne ka koma kutubul garib, idan kuma mushkil ne ka koma cikin me kutub na da ake cewa sharhu mushkil athar ko sharhu ma'anil athar. Ina ga za mu takaita a nan, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi thummal jahalatu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka nabiyina Muhammadin
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.